Iran da ƙasar Nijar uwa ɗaya uba ɗaya ne, kuma manufofinmu guda, aƙidarmu guda, kuma shekaru da dama Iran na ƙoƙarin alaƙa da Nijar, ƙasashen yamma na hanawa. To alhamdulillahi yau Allah ya kawo lokutan da ya sa ya kasance Iran ta cimma gaci, ta cimma nasarorin da take so na relation da Nijar a duk lokacin da ta ga dama a kuma yanda take so. Masha Allahu. A da Iran tana son sayan makamin a ƙarfen uranium daga Nijar. Turawan Amurka da na Faransa sai su hana Nijar yin abin da ta ga dama ko abin da take so. Yau sai ya kasance Iran da Nijar manufofinsa ɗaya, al'amari guda ne. Zan muku bayani, amma dalilin da ya jawo wannan tsokaci, wannan hotuna da kuke kallo tun a 'yan watannin baya ne da suka gabata aka kulle wannan yarjejeniya, ita ma zan dan muku bayanin ta saboda na san wasu ba su samu wannan labarin ba. To abin da nake so in nuna shine kwanan nan ina ta yawan wallafa labarai na Iran da bidiyoyi da hotuna da abin nan message da nake rubutawa dai haka ina wallafawa. To sai wasu 'ya'yan Nijar suke korafi akan ganin cewa na rage wallafa labaran Nijar, ba ma na wallafawa duk Iran. To ai abin da nake yi a bangaren da ya shafi Iran ba dan Iran nake yi ba, dan al-Islam, dan ni musulmi ne kuma Iraniyawa musulmi ne. Jamhuriyar musulunci ta Iran tana ma musulunci yaƙi ne, tana yi wa musulunci kwamba tsakaninta da ƙasar mamaya, ƙasar Sahayoniya, ƙasar Yahudu. Kuma kowa ya san tarihin Yahudawa mummunan tarihi ne. Su ne waɗanda Allah ya rinka saukar da abinci da fafe gasashe, amma daga ƙarshe suka saba wa Allah, suka yi wa butulci, Allah ya janye ni'imarsa. Su ne waɗanda suka kashe annabi Zakariya, su ne waɗanda suka kashe annabi Yahaya, su ne waɗanda suka yi ƙoƙarin kashe annabi Isa, Allah ya kubutar da shi, su ne waɗanda suka yi wa annabi Musa isgilanci. Yahudawa kenan. Kuma yau su ne suke kashe Falasɗinawa. Kuna kallo kuna ji. Ƙasashenmu na Larabawa na musulmi da muke takama 'yan uwanmu ne musulmi sun ƙi yin wani kaɗafus, sun ƙi yin taimakon da ya kamata. Sai yau ɗin nan ma muke jin cewa wai Qatar ta ɗauko taimako ta kawo wa Isra'ila da magunguna da sauran kayayyakin tallafi, wai ta kawo wa Isra'ila saboda ɓannar da Iran take tafka mata, da ta'asar da Iran take tafka mata. Kun ga duk abubuwan takaici ba sa ƙarewa. To muna ganin cewa akwai 'yan uwanmu da suke son su shi me yake faruwa a gabas ta tsakiya. Ba su da labari, ba su sani ba su iya bibiyar duniya yadda ya kamata. Kuma in mutum ya biye wa sauraron BBC ko wani DW ko wani TRT ko wani RFI Hausa, duk labarai ne suke kawo wasan ra'ayin Turawan, saboda 'yan uwan Hausawa da ke aiki a wannan kafafen sadarwa ba wai su ne suke ɗauko rahoton ba su wallafa shi yadda suka ga dama. A'a, Turawan ne da kansu in suka ɗauki rahotanninsu suka tsara abin da suka ga dama, sai su ba su, sai su yi tarjama, su fassara, su wallafa yadda suke so a shafukansu, a kafafensu, su gaya muku yadda su Turawan suka tsara. Kenan kun ga propaganda ce, sai a ta razana 'yan uwanmu, ana nuna masu ana nan ana gamawa da Iran, ko ana cutar da Iran, ko kuma ana gamawa ba ma nasara. Sai ya kasance yanzu matasa duk masu kishin Islama da kishin musulunci suna ƙoƙarin yaɗawa. Mu ma sai muka kasance daga ciki, muna bi kafafen Iran wanda take wallafa labarai, muna ɗauko abubuwa muna yaɗa wa duniya ta gani. 'Yan uwanmu su ƙara fahimtar ina duniyar musulunci ta sa gaba, su fahimci ƙarya ce. Saboda ko kwanan nan kun ga Trump ai ya fito yake wata maganar cewa wai Iran ta yi nadama, ba ta san kogo zai juye da mujiya ba. A ga wannan magana kan shi yake gayawa. Sun haɗa baki saboda an yi yarjejeniya da Iran akan makamin nukiliya. Sun rasa yadda za su yi da ita, ba ta yarda da manufofinsu ba, su ma ba su yarda da nata ba. Saboda Iran tana ganin cewa ƙasa ce ita mai yanci, yanda su suka mallaki makaman nukiliya, dan me ita Iran ba za ta mallaka ba dan kare kanta da al'ummarta? Su ma ba dan kare kansu daga barazana bane suka yi, dan me za su hana ta? Su waye su? Waye turo su? Su wakilan Allah ne? To ba su fahimci juna ba, sai aka yi amfani da Isra'ila aka kai ma Iran hari. Iran shine take ɗaukan matakin martani tun daga ƙasar ta sama da kilomita 1,500. Ya ikiwa na musulmin, Iran take kawo farmakai da makamai nau'i iri daban-daban. Kala tana kawo farmaki da makaman da aka san sunansu. Yau Iran sai ta kai tana kawo farmaki da makaman da ma ba a san sunansu ba. Alhamdulillahi, muna godiya ga Rabbul Izzati da ya ba wannan kasar musulunci izza da karfin mulki. Kuma sai suke nuna cewa bayan Iran ya gama, shugaban America ya gama wannan barazanar tashi, sai Ayatollah Ali Khamenei, shugaban addinin musulunci na Iran. Kun san shugaban addini daban, shugaban ƙasa daban, kuma Ayatollah shi jagoran juyin hali ne. Bari in bar sajan cikin juna. Bayan ya gama wancan barazana, shi ma sai ya zo yake cewa ai
Iraniyawa su ba masu miƙa wuya ba ne, kuma ko an kashe shi da ya riga ya zaɓi mutane guda uku, yana yaƙi ne don musulunci. To don menene za mu tsaya muna wani maganar labaran Nijar? ‘Yan uwana, za mu tsaya mu ta gwagwarmaya ne, amma kuma tunda abin yana lafawa, za mu ci gaba kuma da bada labarai na Nijar duk waɗanda suka sawaka insha Allahu. Abin da nake so nan in yi bayani akai shine ya ikiwana, kamar yadda kuke kallon wannan janaral tun ba tare da manyan jami'an tsaron sojojin ƙasar Iran, insha Allahu ministan cikin gidan ƙasar Nijar kenan tare da manya-manyan jami'an ƙasar Iran, yarjejeniya ce aka yi ta tun 'yan watannin baya a kan abin da ya shafi harkar tsaro da tattalin arziki da sauran muhimman abubuwa daban-daban da kasuwanci tsakaninmu da ƙasar Iran. To kamar yadda kuka kalla, ya kasance yanzu an ƙulla wata yarjejeniya mai zurfi tsakanin hukumar 'yan sanda ta ƙasar Nijar da ta ƙasar Iran. Me yasa? Don mu amfana da wasu muhimman abubuwa sosai wajen sanin sirrin yadda ake bincike, zurfan bincike da kuma ƙara ilimi akan harkar da ta shafi harkar 'yan sanda da yaƙi da ta'addanci da ƙare ta'addanci. Kun san asalin yaƙi da ta'addanci 'yan sanda ne, ba sojoji ba. Yanzu idan 'yan sanda suka yi ƙoƙarin kulawa da gida da bincike da shiga farin kaya da duk yanda za su san me yake faruwa a cikin biranen ƙasa, to insha Allahu matsalar ta'addanci tana sauƙi sama da kaso 80. Kina kun ga sojoji masu yaƙi a fagagen daga, wannan barazana wahalhalun da suke fama da su duk za su rage kuma suna ma ragewa alhamdulillah. To 'yan sanda su suke kulawa da cikin gida. In ɗan sanda yana da matuƙar gogewa da matuƙar ƙwarewa da fasaha akan aikinsa, dole ne ya kasance sojoji sun samu rangwame, saboda duk daga wasu daga cikin gida suke shiga cikin farin kaya su kulla makircin duk da za su kulla, sannan su tai daga daji su yi shi ko. To sai ya kasance kuma 'yan sanda suna da gogewa da gano ɗan ta'adda ko mun kamalarsa ko mun salahancinsa. Kun ga alhamdulillahi muna da alaƙa da Iran ba tun yau ba. Kun ga wannan muna da manufa guda. Kuma Iran sun yi juyin juya hali, sun koro wani sarkinsu da ake ce ma Reza Shah, wanda a lokacin da yake mulki ya miƙa wa Amurka da Turai wuya, wanda har ta kai ma'adanan Iran Turai ne ke kulawa da shi. Kuɗin Iran, in Iran na buƙatar ta hidda kuɗi ta makanta wani aiki, sai Amurka ta yarda ta yi sanyi, sannan Iran suke hidda wannan kuɗi. Suka zo suka yi juyin juya hali, suka gina ƙasarsu, suka ƙware a kowace fasaha ta kimiyya. Yau a duniya Iran ga ta sunanta ke ta amo a wannan duniya. Ta yi ƙarfi, ta ƙwaci martabata da 'yancinta. Yau hatta kai tana ƙere-ƙeren abubuwa barkatai waɗanda ma turawan ma suna mamaki. Akwai makaman da ita Amerika tana hasashen nan da shekaru 30 ita da ja Iran har ta gama ƙera su. Ita Amerika tana tunanin da shekaru 30 za a fara ƙera irin waɗannan nau'ikan makaman, sai gashi Iran ita har ta gama ƙerawa. To kun ga mu ma yau sai aka yi juyin juya hali a ƙasar mu, aka kori turawa ga baki ɗaya. Kun ga mu ma muna cikin yaƙi kenan. Mun kori turawa, sai ya kasance yarjejeniyar da ake hana mu yi, alaƙar da ake hana mu yi da Iran, yau muna dumu-dumu lintsundum cikin Iran, alaƙa da Iran, musamman a ɓangaren da shafi kasuwancin uranium. A da Faransa da su Amurka sun dagule Nijar, sun hana kar a saida wa Iran. Yau sai ya kasance mu ma muna da manufa, ba mu alaƙa da turawa, mun yi juyin hali a wannan, mu ma mun kore su, ko muna fatan Allah ya nisanta mu da su har abada. Kamar yadda mu ma kwanakin baya ma'aikatar sojojin ƙasar mu ta fito da cewa gashi an fara ƙera makamai a Nijar, muna fatan Allah ya ƙara musu fasaha, kuma muna fatan Iran ta ci gaba da ƙanƙame mu ma mu ci gaba da ƙanƙame ta, domin mu ɗanɗani roman fasaha da kimiyya daga wajensu, don mu ƙara da wadda Allah mu ma ya hore mana, mu gina ƙasar mu yadda ya kamata. Muna kira ga hukumomin ƙasar mu da su ƙara ƙanƙame Iran. Duk wasu ƙasashen turawa ko wasu ƙasashen Asiyawa a yi alaƙa da su, a yi relation da su, amma ga inda cooperation take nan mai inganci, musulunci da musulunci, jamhuriyar musulunci ta Iran, jamhuriyar musulunci ta Nijar. Alhamdulillahi, wannan shine abin da ya kamata a ce gwamnatin mu yanzu ta maida wa gaba. Kuna kallo fa, nan labirari ne, ko in ce ɗaki ne na ƙarƙashin ƙasa na makamai. Kuna kallo fa, Iraniyawa kenan, kuna kallo fa, dan Allah ku kalla. Yau Iran ba wani abin da take yi komandi daga waje wanda za ta gina don tsare ƙasarta, don kare mutuncinta. To shine tabbatattun yanci, ba yanci a baki ba. Yau mu ma mun samu yancin cewa ba mu da turawa a cikin ƙasar mu. To ga irin ƙasar da ya kamata mu yi relation da ita nan. Yanzu kuna kallon yanda yau ministan harkokin wajen Iran, Arakci,
an je ana tattauna tsakanin shi da Jamus da Ingila da Faransa akan makaman nukiliya, ya haito ya daddatsa musu maganganu, ce su waye su sun mallaka kuma su hana Iran, kuma su waye su ba su yi magana ba lokacin da Isra'ila ta kai masa hari ta kashe masa janarori, su ba su yi magana ba sai yanzu Iran da take wuta tana mai da martani su suke so ita Iran ta dakata, su waye su. Taron ya wace ba a yanda ake so ba. Kun ga nan ma manufar mu ɗaya, mu muna magana ne akan Islam ya fi Nijar a wajen Nazifi Salisu Nijar ƙasata. Masu magana ku da gani kun san ni ɗan kishin ƙasata ne, ina alfahari da ƙasata, amma kun san kalmatul la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah daban take da kalmatin Nijar da na rasu shikenan tarihi na ya shuɗe. Musulunci abinda na shuka shi zan girba. To muna amfani da irin ƙwarewar da Allah ya bamu da kuma mabiyan da Allah ya bamu, sakonnin mu na isa wurare daban-daban inda kafan mu har abada har mu mutu wani wurin ba za mu je ba, wasu wuraren ma sai kasance mutane suna fahimtar wasu sakonnin daga shafukan mu. Kenan dan me ba za mu gwagwarmaya mu mai aikin musulunci? Yanzu kuna kallon wannan ministan tsaron ƙasar mu Nijar da Salifu Modi, wannan kuma shine Masaudu Pezeshkian, kun gani ko? Shi kuma wannan ambasadan Iran ne da yake a Nijar. Kun ga bidiyon 'yan sanda a cikin wannan bidiyo da nake haɗawa, an yaye sababbin jami'an 'yan sanda ne, shine yake ɗan bawa da kyaututtukan ƙwarara gwiwa ga wasu zakakurai da suka yi fareti defile mai kyau na ban girma daga cikin hukumomin jami'an 'yan sanda sababbin ɗalibai da aka yaye. Kenan kun ga alaƙar mu da Iran manufa ɗaya ce kuma alƙibla ɗaya ce, kuma insha Allahu yanda Iran ta kai labari za mu kai labari da hukuncin Rabbul Izzati insha Allah. Allah kuma ya tsare gwamnatin General Darme Abdurrahman Chani tare da dukkan makarrabansu, duk wani abu da zai kai su ga fadawa halaka Allah ya kiyaye su, Allah ya tsare Nijar, Allah ya ɗaukaka Nijar. Kuma sun yi juyin juya halin musulunci Iran, sun kwace ƙasar su, mu ma mun yi juyin juya halin mun kwace ƙasar mu, kuma muna fatan Allah Ubangiji yanda ka taimaki Iran, yau Iran ta bawa duniya mamaki, an so a mata yanda aka Masiriya, an so a mata yanda aka mai Iraki, aka mata rubrugu, aka halaka ta, aka ce makamin nukiliya take kirkira, aka ruguza ta. An so a ma Iran yanda aka ma Gaddafi, aka rugurguza ƙasar shi, aka ce makamin nukiliya yake haɗawa. Yau Iran an takule ta, an ji kunya, an yi amfani da Isra'ila da makaman Isra'ila, an kama Iran hari, da kuma Amurka ta ƙarƙashin ƙasa tunda ta kasa fitowa ta bayyana. Yau Amerika da ta fahimci cewa akwai nasara, da tuntun ta auka ma Iran gadan-gadan, ta ayyana yaƙi tsakaninta da Iran, amma sai ya kasance yanzu shigar burtu suke yi tare da Isra'ila, amma duk da haka babu nasara. Kun san yaƙin da ake bayyanawa a diplomasiyance shine yaƙi, da yaƙin da ake ta ƙarƙashin ƙasa ba iri ɗaya bane. Kamar yadda yanzu yaƙi yake faruwa a yankin abun nan ƙasar Rasha da wannan Ukraine, Turawa ne ke ɗaure mai Ukraine gindi da makamai da komai, amma tunda ba su hito suka ayyana yaƙi ba, Putin ba zai kai masa hari ba. To haka Iran ta ce duk daga lokacin da Amerika ta sake ta ayyana ta kai mata hari a kanta, to za ta mata kaca-kaca da dukkanin sansanonin sojojinta da suke gabas ta tsakiya da kuma dukkanin wasu kadarorinta. Alhamdulillahi. Kuma abinda mutane nake so su gane, Ayatollah Ali Khamenei shi shugaban juyin juya halin musulunci ne na Iran, sannan kuma rundunoni da ke akwai na sojoji a ƙasar Iran. Shugaban ƙasa daban shine Masaudu Pezeshkian daban yake, shi kuma shugaban juyin juya hali na musulunci ya fi shugaban ƙasa ƙarfi, supreme leader kenan, shine wanda yake ba da waɗanda za su yi takara ma a zaɓe su, shine yake tantance mutane in nagartarsu ta kai a zaɓe su su zama shagororin al'umma, to shi yake ba da dama mutum 3 ne mutum 4 ne sai su hito su yi takara wanda 'yan ƙasa suka zaɓa ya hau mulki. Don haka yanzu mafi yawanci ma Iran ba ma sojojin bane na ƙasar Iran da sunan Iran suke yaƙi, a sojoji ne na juyin juya halin musulunci suke yaƙi da Isra'ila yanzu haka. Mutane su iya gane wannan. Sannan wannan bawan Allah da kuke kallo yana magana, wannan ne shugaban kumandan sojoji ne na ƙasar Yemen, wanda yanzu haka yana bayani ne akan cewa aka sake Amurka ta shiga yaƙi, su ma za su datse kogin Red Sea, ba za su bar wani jirgin Amurka ya wuce na yaƙi ko na dakon kaya ko kuma wata harka tattalin arziki. Alhamdulillahi, dama wannan mun sani suna tare da Falasɗinawa, kullum suna kai hare-hare ga Isra'ila saboda Falasɗin.
Allah ubangiji ya daga daular musulunci. Da Iran da Yaman duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi wannan al'umma. Salman al-Farisi shine annabin rahama, manzo sallallahu alaihi wasallam ya dafa kafaɗa shi yace Salman al-Farisi addini ko ya kai nisan surayya, Salman al-Farisi sai ya dawo da shi. Yau Iraniyawa su ne jikokin Salman al-Farisi, su Farisawa ne ba Larabawa bane, jikokin Ali. Insha Allah Ali radiyallahu ta'ala anhu kenan. Ali bin Abi Talib sahabi ne shi ma na manzon Allah, babba daga cikin manyan sahabbai kun sani. Su kuma waɗannan su ne annabin rahama, su ma ya yaba da cewa jarumai ne Yamani, ba sa gudu a filin daga kuma ba sa ja baya wajen yaƙi da zalunci da gaskiya, sai sun tsaida ta duka inda take. Yaƙi sun gwabza shi da Saudiya, sama da shekaru nawa Saudiya na kai masa hare-hare saboda bangaranci na aƙida kawai, sama da shekaru 6 tare da goyon bayan Amerika. An kasa ganin bayan waɗannan bayan Allah, kullum suna nan daram. Iran ta tsaya musu, tana taimakon su da fasahohi da makamai. Yau sun ga uwar gidansu ta shiga rudani na zalunci, duk da ba a yi komai da ita ba, an rasa yadda za a yi da ita, kuma tana nan tana wuta. Sararin samaniya ta ma baya gittuwa a zauna lahiya. Allah ya tsare daular musulunci, Allah ya ƙara tsare al'ummar Islam a duk inda suke a faɗin duniya. To ƴan uwa, wannan shine iya takaitaccen jawabin Nazifi Salisu Nijar ƙasata. Kamar yanda wasu ke tambaya ko suke faɗa, na yi shiru akan abin da ya shafi ɓangaren Nijar. Ina nan akan ƙasata a kowane lokaci, a kullum, amma kwamban musulunci tana gaban komai. Assalamu alaikum wa rahmatullah, daga ɗan uwanku Nazifi Salisu Nijar ƙasata.